wallahi lazim yenu ya waka baby me wojidi say ye koyi ebetimi abase ya ye koyi na ebedru echa ye sorry Allahu akbar. no sa didi no Jama'a takbir. debia me dware na me frifi a minim say ebetimi abase eye me funu na edi beba fie wallahi ye ka kire me say mojibe wo na me njindi Allahu akbar. na wo she basira na abachi Allahu akbar. me papa wuye eye me ya misui but wallahi lazim mujib owu me ka say ambo me ho a na wallahi na me twantro na some mujib since our school almost university ya ma be frame na ma be kasa kire o ma mo free asonse saa na ye ya na mu bi school ye kwa na wa be ka ye ho a ye nam mujib ye communication director e was once Allahu akbar. mujib na manage my personal Facebook account me say be bebre nim nura me ba me free cry obi bisa say by 2 days ni Facebook account aye din and say nipa wo manage no Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. obi a wa bia so nim say MPD na Facebook account ni ne password be ma obi a na gidie kese e wo no wo ntem Allahu akbar. because obeti me di bia akoto so a wo nim but e ba so bo no ye wo dia because o Facebook account wallahi lazim mujib manage Facebook account si menya problem bia with him ya me fa ne bon channel Amin. ya me fa ne kra ensie Amin. na mujib die se bedi no wa da se ade be chewa Allahu akbar. ne ma me ba ya wo yari tem bia na adwin na e wo ne ma me ne papa yare ne so yo ho na ne nua panyin so e be yare mujib ye ne no anam to the extent wo fere ade to say bibi kura hanra this will be na e ka tell say honorable mujib kazana damush on to me country me kai ne nua panyin e yare chairman ka tell me say wala mujib fa ya be the lafia aka say to an ka be lafia kake boye mun Allahu akbar. wani matsala kenan an yi kai kaza okay so muka taimaka da kaza ya taimaka ya ce yace ku ka taimako na da hamin ne ami jina mi kasa fa ne sai dibbiya ya saura ne muka san mujib yaso zaka yi aure honorable ina ciki yaso zaka yi aure honorable ina ciki kaga ma na ba lafiya wo mu san baba so yare me hwe sai wo mu yare no anu brewa na ma ya ware nan da he bibiya mujib da and the way so aka just assemble me nuanom mmerante a wa ha don Allah don annabi ku ba mu ji soro Allah ade a ye biye mu man so yame ku ba mu ji soro Allah wallahi ba wai don mujib ya mutu yau ba mujib ka aike so goma canji ya sauro ko da 10 pesos ne ya daga 10 pesos sai zai ce ma honorable ga canji Jama'a takbir. Allahu akbar. irin mutumin kirki haka Nyamsuru ne. gafin girma ban kai haife shi ba in karbe shekarun shi da shekara na shi dai ne na zama mugun yaro amma wallahi dadi yake kira na Allahu akbar. dadi yake kira na matasan da ke nan don Allah kaka jira ka ce sai ka samu wan tukuna ka yi aure kullum da gaya muku na yi imanin inda mujib ya san ya mutu na imanin da ya yi aure Allahu akbar. bebe na shiri amma yana duban kamar umma ba lafiya baba ba lafiya bare ga kwancin su muna iya ko dumin dare da ya ji an ce jikin man shakiya immediately ka ga ya bace zai rushe ka ya ce da yawan mu na nan iyayen mu na da rai mu mun zabi mu kanmu mu da matan mu da yaran mu su ne muhimmanci wurin mu mun manta da iyayen mu wallahi na ga yanda bawan Allah na majid ya yi fama da mai shiraban shi don Allah don annabi muna nan iyayenmu na nan
muna kwance wuri mai kyau, iyayenmu wayansu ma cikin gidan hayi suke, suna cikin masuwa, ba rigan kirki sawa, ba zanin kirki, amma matanka ta fito, diyanka ya fito, kai da kanka ka fito, kana kamar su dai kai su ka zama bature, danginka ne yanzu kai da matanka da yaranka. Wallahi ku ban mu ji tsoron Allah. Allahu akbar. Domin da aka zo aka tabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ban da Allah da muke bauta da annabi da muke bi, duniyan ga da Allah ya halice mu, wane ne ya kamata mu girmama? Annabi bai ce matan mu ba, annabi bai ce diyan mu ba, annabi ya ce ummanka, ya ce bayan wannan fa ya ce ummanka, bayan wannan fa ya ce ummanka, bayan wannan fa tun ya ce babanka. Allahu akbar. sai ga shi yau mu mun zabi mu kanmu, matanmu da yaranmu sun fi muna iyayenmu, kai iyalali iyayenmu nan na da rai. Wallahi ko mai daki ya samu albarkacin kofa ne, in ba don Allah da iyayenmu da muke ganin su kamar suna da damuwa, su ne kaza, suna da fitina, suna, in ba don Allah da su ba da ban kai da muke kan ba. Mu duka mun fara tara yara fa, kai da duban ka tashi, wallahi baka sani in kana da yara suna kanana shekara ɗaya shekara biyu, baka ganin abin shi sun fara girma. In ka tashi boli kaga ka ketare yara daya biyu uku, in ka komo ka kwanta sai ka kana tunani yara nan ga haka iyayen nan suka yi har muka girma. Sai yau mun bar batun iyayenmu, muna batun kanmu, muna batun duniyanci. Ka san Allah, wallahi kaga kudi ko mulki da kudi tare suke tafiya. In baka same shi ba kana duban duniya ga ba wani abin da ya kai shi. Kumin gafara, da ga lorin da nake hawa Land Cruiser janga, yau caman ke hawa. Kamin hau wannan lorin ina duban wanga lorin shine last. Bayan mun fara hawa shi aka zo da 2010 shine wani ja da ke gida, in ya sonta muna fita da shi. Shi aka zo da 2013 sai parliament suka sai suka ba manya mu shugabanni da ke parliament. 2010 aka zo da 2018. Ashe shi dan dai duniya zaka bi shi haka zai ta tafiya da kai, yana ta tafiya da kai har kamin ka gani ka kai zaka lahira. So shi don Allah, kamar magana da malam ke yi, na ga cikinmu wani ya ce ai da wanga taro na NDC ne, domin mu NDC muka yi rashi, amma ga yan waye mu yan wani suna cikin, wallahi suka zo suna taya mu bacin rai. Ina gama kaina da Allah, ina gama mu matasan ga hasatan don Allah kuma mu ji tsoron Allah. Kaga akwai wani abin da muke yi a siyasa dai kamar farauta ne, amma ka san ma malum masu kara mana wo karen da aka rene shi aka gwada mai ya zo ka zo, in ya kama mu kana gaci da karen da yake ba rene shi ba, ko kana ke malam a can farautar da ake yin nan ma akwai tsoron Allah cikin farautar da ake yi. So shi siyasar da muke kuma mu ji tsoron Allah, don Allah don annabi. Ka zama wannan kai ana zagin ka ne, amma kai ka zama mai zagi. Kai da bari a ta zagin ka, amma kaka zama mai zagi. Domin ranar da za a yi hisabi ba batun a ai ya zage ni ma na zage shi, because turawa na magawo 2 wrongs do not make a right. Laifi biyu kuma it takes 2 to tango. In dai yanzu muna zamin ga na tashi malamin ga tare ni shi na sake hanya ya tare shi na koma na sake hanya ba fada, amma in ya tare na ture shi ya turo. Allahu akbar. So shi don Allah mu bari mu ji tsoron Allah, mu duba yadda dan wanmu ga a ce ran Juma'a yana ofisi na library har wurin kusan sun jima suna ofisin. Ran Juma'a wayan suna gaya min an kai wurin karfe 1 cikin dare yana WhatsApp da ababa a ce kamin mene Lahadi da safe zuwa da rana an binne shi. Ina tabar ce da Alhaji Nuru ce don Allah baka shekawa ka je kuma su ka sho ba zubo su ma yayi ba. Alhaji Nuru ce ban gashi to mun sa rami. Yanzu na ga malam Suradi ya zana wane ne wa zai bi. Kawan bakwai biyu Alhaji mai rago ya ce babban cikin mu kenan. Sai muna zanne muna magana mu da su sisi. Sai ana batun to yanzu Alhaji mai rago ya ce yanzu wane ne next. Wallahi mu duka ba wani mu da ke tunani kamar dai next ne Mujibu ne.
ashe ba mu sani ba ya iya happen gobe ni ne ya iya kai ne ya iya ke ne kushi don Allah ku bari mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah Allah ya hada hankulan Allah ya ji kan damuwa Allah sa ya huta wallahi damuwa da muka yi mun zamna muka kama shawara yau bai da mata bai da diya akwai dai yan waye cikin kuma Allah ba duk taimako da zamu yi mai da mai diya ne ko mata sai mu ce dubanta ya zama wajibi kan kama shi yau gashi bai da shi mun kama shawara mu tafiya mu in Allah ya da za mu bigi wani wuri idan mu gina mechanized borehole Allah jama'a takbir so da duk lokacin da aka dibi aka sha ko aka dibi aka yi alwala aka yi sallah ladan da ce gare shi wannan mun doki alkawari tsakaninmu da Allah in Allah yadda za mu bidi wuri da muka yi kama jama'a na dewa wannan abu ya fi amfana da jama'a kuma yan wa muna haka mu da muke tafiya muna dewa kowa da zai ga ya kamata ya shiga ciki ba mu yi kokari mu samu wani abin da za mu yi da za mu tuna da dangon munga da irin bauta da irin fama kai kawo da muka yi su da sadaka da jariya duk ladan da ke nan ya ce ga ya bon hun pose yenu ya bai yiri ho wanne yiri wanne akwala ya bai yiri ho na ya ye bibia ho insurano ebe ko ata ne nchen nti ya bon hun pose at least immediately the abai ya dwum ne say yenya baabi a nipadɔm ɛdɔɔso a wɔn ida sɛ masalachi anaa suku a ba wɔn ni nsuo yɛnkɔyɛ ne rizia yɛbɛyɛ no mechanized borehole a yɛbɛma nsuo ama nkurɔfoɔ atumi use sɛ ɛbɛyɛ a ɛho nhyira no ɛbɛkɔ yɛnua mogye hɔ nyame mfa ne kra nse nyame nka nyinaa yɛho ba wassalamu alaikum warahmatullahi taala